Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana ɗalibai, barkamu da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu nazari ne akan wasu daga cikin element da kuma alamomin su insha Allahu. Sanin kanmu ne alamomin element an samo su ne daga sunayen element ɗin. Haruffan na cikin sunayensu. In harafi guda ne za ka ga cewa harafi ne na farko na sunan wannan sinadarin, wato wannan element ɗin. Harafin farko shine za a ɗauka a mashi alama da shi. Misali hydrogen sai aka ɗauko H, boron sai aka ɗauko B, carbon sai aka ɗauko C. Irin masu guda kenan. Masu biyu kuma za a ga na farko ne da na mai bi mashi, ko na farko da na tsakiya da sauransu. To amma abin da ke faruwa shine akwai wasu element ko kuma wasu sinadarai da za ka ga cewa alamansu bai yi daidai da harafin da ke cikin sunansu ba. Harafin da ke cikin sunan daban, alaman da aka masu, harufan da aka ɗauko aka masu alama daban. Babu waɗannan harufa a cikin sunayen. To waɗannan element ɗin an samo harufansu ne na alama daga ainihin sunansu na asali, wato waɗanda mutanen Latin suka sa musu. Domin yawancin element ɗin ba turawa ne suka sa musu sunaye ba, sun aro su ne, sun same su suka aro su daga waɗannan mutanen. To waɗannan mutanen sun riga sun musu suna, sun masa alama. Da turawa suka zo sai suka canza musu suna, wasu kuma suka iya canza musu alama. To amma wasu ba su iya canza musu suna ba su iya canza musu alama ba, sai dai kawai sun iya canza musu suna. To waɗannan su ne za ka ga cewa sunansu daban, alamansu daban. To waɗannan su ne muka kokari muka zakulo saboda kada ɗalibai su samu rudani wurin idan sun gansu a cikin karatu. Waɗannan kuwa sun haɗa da sodium. Sodium ainihin sunan shi shine natrium, kun ga inda aka samu symbol ɗin shi kenan na Na. Potassium ainihin sunan shi shine kalium, Latin name ɗin shi kenan, sai dan ne aka samu alaman shi na babban baki na K. Iron sunan shi ferrum, shi yasa aka samu Fe. Copper sunan shi cuprum, shi yasa aka samu shi a Cu. Silver sunan shi argentum, shi yasa aka same shi da Ag. Tin sunan shi stannum, shi yasa aka same shi da Sn. Then antimony sunan shi stibbium, shi yasa aka same shi da Sb. Gold sunan shi aurum, shi yasa aka same shi da Au. Mercury Latin name ɗin shi ko sunan shi Latin shine hydrargyrum, shi yasa aka same shi da Hg. Lead sunan shi plumbum, shi yasa aka same shi da Pb. Tungsten ainihin sunan shi shine wolfram, shi yasa aka same shi da W. So saboda haka ɗalibai kada ku tada hankalinku, kun ga inda abin ya samo asali nan, to ya kamata mu san su ko mu rike su. A nan nake cewa damar ku lahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.